shi da nisa tafiya na yi garin Adamawa na ziyarci mai sona Fatima taimin tarbar girma garin masoyi ba shi da nisa tafiya na yi garin Adamawa na ziyarci mai sona Fatima taimin tarbar girma kamar da wasa da fara dai soyayya muke da diyar Adamawa tana ta sona ina ta sona ta gare mu ba zancen cutarwa hakan yasa ta kira wayata ta ce ka daure ka zo mu zauna na ce a bar so sam karkiyo damuwa domin zan shigo Adamawa ya kama zuciyata hakan ya sake kazarce mata ko wannan tayin kina cikin zuciya abin ya wuce misalta a zuciyata rike amana ina yakinin ta samu gata so yayi kamuwa zuciyata tilas in zo har garin Adamawa baya na yo buka cikin zuciya a yau ya fito a fili domin faranta wa zuciyar mai sona hakan ya wuce misali sona ta ya kama zuciya ta ku zo mu je zan faɗo dalili so yayi kamo a zuciya ta tilas in zo har garin Adamawa safiya na iyo shiri zan je Adamawa hakan yasa na kira ya Fatima domin ta san na iyo tahowa diyar fulanin tana ta ɗauki har ma da murna take yiyowa na ce idanu kisa akan hanya domin zan zo garin Adamawa tafiya na yi garin Adamawa na ziyarci mai sona Fatima taimin tarbar girma muna cikin tafiya a mota ana gudu ni ina ta bacci da mun fashewar taya da sanya wa zuciya ta yi ragon azanci anan na farka ina salati sai ga direban mu yayi ta kunci gefe guda can da na yi dubi sai ga sojojin garin Adamawa suna zuwa suka ce direba kowa na mota yayo fitowa ne ko a zuciya ina ta saka ko mai wuya ne ko ban fitowa anan ogan sojojin ya kamo ni da kafafu na durkushewa ya ce da ni za ku je ina ne na ce da shi za mu je Adamawa fara yin bincike amma ba kaya na laifi anan na gode wakaliki na shi ya cire mu a cikin jidali anan ogan sojojin ya kallon ya ci kayo ya fiya gare ni na ce da shi o bisa buri na shi ne yau na je garin Adamawa kafin ka ce me anan ya ce musu ku
ba su kusi ya wucewa, hakan ya sa na kira yi Fatima domin ta san na yau shigowa. Ta ce da ni to kana ina ne, haske na raina na yau fitowa. Na ce ki yau kwalliya ki shirya ki zo ki cikin tashar Adamawa. Ba za na manta ba, ba za na manta ba.